nawa ne za mu baka? Ka kawai 1.5 za ku bayar. 1.5? Shayo! Tallabe 1.5 Allah. An kawo ba mu san darajar kuɗi wanda a? Tirkashi. Na ga ƙarshen karya ko yau za ku. Yau za mu ga ƙarshen karya. Kai. Dan nan daga kofar kuyan bana ne zuwa nan. Aka ce mai kofar kuyan bana da mu. To. Dara 50. Fatan dai kana yawa da POS. Kai amma ko yana ma hankali. Ta da ina dan babu kucin mu ina POS. Ta da ya samu POS a wurina. Ta. Tirkashi. To ba mu aka wannan manka. Ba ni da shi. Kai. Ba na da shi gaskiya. Ni kawai kashi nake amfani da shi. Ba mu yawo da kashi. Ka san mu ba mu daɗe da'awa daga Dubai ba. Ka san matsalan kashi ake ba kashi a hannun mutane. Ko kuma san kashi ni kuɗi na sani to ku ba ni. Daga Dubai mun dawo makaranta ne. Ga biya ɗina mutum na ba ka fahimci su ba. Ko sisi ba su da shi. Ba su da shi dukkanin